Bidiyon na ya bi ta kanka gwamnan Sokoto, yarinyar na wallahi sai an mana adalci, sai an fitar da ita duk inda take da izinin Allah, kuma Allah zai kare ta duk inda take. Zaluncin ka na gwamnatin Sokoto wallahi baka isa ba, dole sai mun yi maganan da ta faɗa yarinyar nan gaskiya ne. Yau kana da mata da 'ya'ya, a ce 'yan ta'addan nan za su fito su shigo garinku, su shigo gidanka, a ce a matsayinka na uba za ka iya haƙuri ka kalla ana zina da 'yarka a gabanka? Ba za ka iya ba. Za ka iya haƙuri ka kalla ana zina da 'yarka ko mahaifiyarta matanka? Ba za ka iya ba. Mu mazaje ne, to akan rayuwar iyalanka ya kamata ya zama rayuwanka fansa ne. Duk namiji ya san haka fansa ne. Na rantse da Allah ya kiyaye. Ka ce za ka nemi 'yata a gabana ko iyalaina, wallahi rayuwa na fansa ne. Ba zai yi ba. A yi wa yarinyar nan adalci, abin da ta faɗa gaskiya ne. A matsayinka na shugaba, duk wanda ya fito ya magana a gwamnatinka sai ka kama shi. Wannan rashin adalci ne, wannan zalunci ne a ƙarara. Haka bawan Allah, matanka suka je suka yi wasa da kuɗi a birthday, ba shi ya ɗauki bidiyo ba, gani ya yi postin na bidiyo, ka kama shi. Duk wanda ya fito ya magana a gwamnatinku sai kun yi magana, sai kun kama su. Wallahi ba za mu rayu a haka ba, mu 'yan ƙasa ne. Duk inda muka kalli aka yi zalunci sai mun fito mun yi magana. Ai gaggawan sake wannan yarinyar. 'Yan social media gaba ɗaya 'yan arewa muna son irin haɗin kan nan, kowa ya fito ya yi magana. Inda kai mutumin kirki ne, dole ka fito ka yi magana akan abin da aka yi wa yarinyar nan. An mata barazana a rayuwarta. 'Yan ta'adda ma'aikata sun zo sun ɗauke ta a gaban iyayenta, sun ci zarafinta a matsayinta na mace. Ana kashe mazaje, dole mu fito mu yi magana. Ko da yaushe mata ake bari a cikin karuwanci da wahala. Ba za mu rayu a haka ba. Mu 'yan ƙasa ne. Wannan mulkin naka kuma Allah ya wulaƙantar da kai, kuma Allah ya daidaita ku. Na rantsa da girman Allah, wannan baka da adalci, kuma kai azzalimi ne. Wannan zaluncin naka ba za ta ɗore ba. Masifin da kake ɗora mutane da saninka ake ta'addanci a cikin garin Sokoto da ƙauyukan mutanen Sokoto ba sa zaman lafiya. Allah ya ninka mashi tun nan duniya har zuwa